saboda iyali na yi zama mutunci da ita mun yi zaman amana matan nan tawa rukon amana babu cin mutunci to ai bai kamata ka ce kai ka dena aure gaba daya kar ka manta fa Allah ne ba alƙurancin a jikin mushashe zai iya fidda danye kuma a jikin danye zai iya fidda jiki ne zai zaka fada kuma mun nan ba a halin da muke ciki gaba daya ba wanda zai ce ya zo doren kasa din ya tsaya da ni Mun abu ne gudu don Allah ka yi haƙuri ka tashi ka je ka samu shayi ka rinka ɗanshin su kaɗan ka zo zo da cikin jiki kana cin abinci kuma ka rinka shiga cikin jama'a tunda jama'a duk inda suke wallahi rahama ne duk wanda ya rabu da jama'a ya rabu da rahama wanda ya rungu jama'a ya rungu rahama tunda dole wani zai maka rancen da zai maka dole wani zai maka wani zai maka rancen kuma wanda duk zai maka rancen duniya ke maka rancen lahira shi ne masoyinka duniya an ce ka nemi ka kuma ba za ka mutu lahira ma ka nemi ta kamar yanzu ba za ka mutu A jama'a kun ga inda wani bawan Allah ya tabbatar da cewa dan uwansa yana cikin damuwa ko cikin wani bacin rai ko bakin ciki inda yake kokari ya taimake shi ya nusarce da shi gaskiya kamar yanda yazo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kadaratul gumuma ku riski bakin ciki wal humuma da bacin rai bi sadaqati da yin sadaka yake shifu Allah ta'ala rukun dan Allah ya yi cuta a gare ku yan surukun kuma ya taimake ku ala aduikum a bisa abokan gabanku wannan bawan Allah matarsa ya rasa sakamakon shakuwa da kyautatawa da biyayya da take yi masa ya saka yake ganin cewa yana rike da zullumin ba zai iya mai gurbin wannan matar da ita ba kullun ya sa rayuwarsa cikin kunshi da fushi saboda haka mu taimaka wajen yayi kunci a tsakanin mu ko da yace kaga dakin dan uwanka yana cikin kunci ko na yanayi wanda ka san ba nasa bane to kai kokari ka taimake shi da danna da bada shawara da kalami da nasiha wala Allah wannan abubuwan za su taimaka wajen dawo da hankalinsa ya fita daga waccan damuwa ya shiga yana walwala da farin ciki saboda haka Allah ya sa mu dawo mu akan aikin taimako mu taimaka a taimaka ku taimaka Allah ya sa mu taimako har ƙarshen rayuwarmu